ya tashi a tutar babu, Allah zai kai shi wuta kuma ya mai azaba. Yasa muka ce, muka tuna muku ayar jiya, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ko inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah yace inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah bai yafe wa ai shirka da shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, amma yana gafarta abinda bai kai shirka ba ga wanda ya so. Laifi na bawa komi yawansa, komi girman laifi, in dai ya mutu yana shirka da Allah, to ba ma kallon laihin wuta za a kada shi kawai. Amma idan mutum ya yi laihuka ya mutu da shirka, wato da wasu ayyuka na laihuka, amma babu shirka da Allah cikin kayansa, ana sa rai Ubangiji zai masa gafara. Wani bawa daga cikin bayin Allah, annabin Allah, annabi Muhammad, yana bada labari a kansa. Sabo kowane iri yana yi, amma ba ya shirka da Allah, yana kiyaye dokar Allah, bai yarda ya shirka da Allah. Lokaci daya rashin lafiya na mutuwa ya kama shi, ya tabbata akwai alama lalle zai mutu. Sai ya tara ƴaƴansa ya ce musu, ina yi muku wasiya, in Allah ya karɓi raina, don Allah ina so ku niƙe gawa, ku sa gawa ta cikin itace, a tara itace magawa ta, a ƙone gawar. Bayan an ƙone gawar, a niƙe ta, a sheƙe ta tabi iska, sauran da ya rige a zuba ga ruwa ya wuce. Bayan ya mutu, ɗiyan suna ta tunani ga abin da babu ya ce a yi mashi. A ƙarshe dai suka yi mai abin da ya ce, ana gamawa sai Allah ya tada shi. Bayan Allah ya tada shi, ya ce, me yasa ka yi ma kanka haka? Ya ce, Allah na san na saba maka, kuma na san in ni gamu da kai zan gane kurena, shi yasa ni yi wannan dubara don ka kasa tashe ni, balle a yi min hisabi. Sai Allah ya ce, to gashi an tashe ka, saboda tsorona ne kada ka gamu da ni, yasa ka yi haka? Ya ce, wallahi Ubangiji, saboda tsoronka ne ka sani. Ya ce, to na gafarta maka. Ibn Taymiyya a cikin littafin shi Majmu'ul Fatawa ya ce, cikin kudura ta Allah da ikonsa, duk wanda ke tunane ko hasashen akwai abin da zai wa kai ne, ya gagari Allah, to shi ma ya kafirce wa Allah. Duk wanda ke tunanin yana da abin da zai yi, in yayi Allah ba shi da iko gare shi, to ya kafirce wa Allah. Ya ce, amma saboda mutumin nan yana bincike, yana bincike, yana karatu, yana tambaya, tambayar shi bata kai ga irin wanga ba, yawa kansa haka, shi yasa Allah ya mai gafara. Allah ka yafe mana. Saboda ka dan uwa, duk abin da kake yi karkare na shirka. Wasu mutane mutum biyu sun biyo za su wuce, suka cimma guda, wato suka cimma wani gunki. Duk wanda zai wuce ga gunkin sai yawa gunkin bauta, sai ya yi mai wata ibada. Sai dai mutanen nan guda biyu sun biyo, aka tsare su, aka ce, kuwa gunkin ga ibada sai ku wuce. Guda ya ce, to wace ibada za mu yi mashi? Suka ce, ai ba za a wuce ba sai a yi mai ibada. Sai guda ya ce, to ni kan dai ba ni wa kowa ibada in ba Allah ba. Ka yi mai sujjada, ya ce, ba ni wa kowa sujjada in ba Allah ba. Suka jawo shi suka kashe. Kai kuma fa? Ya ce, me kuke so in yi? Suka ce, ko kuda ne ka yanka da sunan ka bauta ma wannan gunkin, za mu sallame ka ka wuce. Suka tabo kuda suka ba shi, ya kille wuyansa, ya ce, to na bauta ma gunkinku. Manzon Allah yake ba su habbai labari, ya ce, wannan da ya kille ma wuya kuda wuya, saboda wannan gunki ya zama dan wuta har abada. Shi ko wancan Allah ya yi mashi rahama. Saboda ka karkare na shirka, duk yadda kake ganin abu ya kace shirka da Allah ne, wallahi kauce masa kawai. Shi dai azaman lafiya. Allah ya jikan al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin littafin sa An-Nuniyya yake cewa, wa shirku fa zarhu fa shirku zahirahu za qasami laysa biqabilin ghufrani
وهو اتخاذ الند للرحمن أيا كان من حجر ومن إنسان يدعوه أو يرجوه ثم يكافه ويكافه ويحبه كمحبة الديان والله ما ساواهم والله في خلق ولا رزق ولا إحسان فالله عندهم هو الخلاق والرزاق مولى الفلل والإحسان لكنهم ساواهم بالله في حب وتعظيم وفي إيمان جعلوا محبته مع الرحمن ما جعلوا المحبة قد للرحمن لو كان حبهم لأجل الله ما عادوا أحبته على الإيمان ولما أحب صحبه وتجنبوا محبوبه وموافق الرضوان شرد المحبة أن توافق من تحب على محبته بلا إسيان فإذا دعيت له المحبة ما خلاف ما في الله كما تحب فأنت ذو بهتان أتحب أعداء الحبيب وتدعي حبا له ما ذاك في الإمكان واقع شي مالمي يدوغوا أكن ودانشان آيو ينقبادي دوك جمون كاوجيا تكين واقع يكي تشيوا أتحب أعداء الحبيب وتدعي حبا له ينزكنا تشيوا كنا صنع الله أما باكا دمسو يا سيمك يا الله yace wannan soyayya ta gaskiya ce kuwa ina kaunarka ina son ka amma banda masoya a garin ku sai waɗanda suke makiyanka ne na kusa ba su kaunarka to kaga wannan soyayya ta wa tsakaninka da ni ƙarya ne dai in gaskiya ne masoyinka ya kamata in so to shi Allah bai yadda da abubuwan da kuka ji mun lissafa muku ba jiya dami da menene akwai arbab ko ciki akwai me aliha akwai andad akwai dagut akwai hawa sune guda biyar da ake wa Allah shirka da su kuma Allah baya son su yasa Qur'ani yayi ta magana akan su Allah ka raba mu da shirka zuwa wurin boka shirka da Allah ne annabi yace wanda yaje wurin boka ya karbo wani abu ya yadda da abinda boka ya gaya masa ya kafirce mu abinda Allah ya saukar mu annabi Muhammad in ka je wurin boka ko baka ansu komi ba sai kai kwana 40 kana sallah inji annabi Muhammad Allah bai karba ba kuma in ka bar sallah duka ka zama kahiri na dindindin in kai kuma ba aso sai kai kwana 40 kwana 40 bukatar ka kar ka jingina ta wurin boka biyan bukata yana hannun Allah Allah ne kadai ke biya wa bawa bukata kuma bukatan ta biyu Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi yan uwa wanda dai jan kunne ne wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana sa'annan jikin ayar sai Allah ya ce ku kyautata ma iyayenku kyautata ma iyaye kyautatawa ga iyaye ibada ne ibada ce mai girma daga cikin ibadar da Allah ya bada umurni shi yasa wurare da yawa idan Allah ya ambaci kansa a kadaita shi da ibada sai ya dauko iyayenka sai ya goga kusa da shi ya ce su ma ka kyautata musu shi yasa ya ce wa bil walidaini ihsana yi musu da'a tausaya musu girmama su gaya musu kalamai mai kyau gyara musu wurin zama in kana da hali sai musu abun hawa in kana da hali ba su kudin kashi da yi musu cifane da gyara musu makogoron su abinda suke ci a da ba su da hali yanzu kana da hali ka gyara musu ci wanda za su ji dadi a ciki Allah ya ji kan malaman mu magabata wani malami yakan yi wani kwatanci yace in Allah ya wadata ka to ana so kai abu uku da dukiyarka ka bada bashi ka biya bashi ka zubar da saura ka bada bashi ka biya bashi ka zubar da saura me suke nufi da wannan magana ka bada bashi diyanka da Allah ya baka ka kashe musu kudi su yi karatun addini ka kashe musu kudi ka gyara musu rayuwar su kakka basu cikin wulakanci Allah ya baka abin da zaka yi wata dukiya da ke hannun wani wallahi dukiyar diyanaita ba dukiya taita ba baka dai sani bane ƴaƴanka ne Allah ya tattara ne yasa a hannunka don kai adda babba
kai an mai gida ka kula da su, in ka hana sai Allah ya rike, in ka saki sai Allah ya baka. Saboda haka in Allah ya baka to ka bada bashi, abinda ka yi musu bashi ka basu. Dana kirki baya samu ya bar uba ne ko uwa tai a wulakanci. Na biyu yace ka biya bashi, ka biya bashi. Ka cimma iyayenka guda biyu da rayuwa? Eh, to duk abinda suke so a rayuwarsu ta duniya kai musu, in dai kana da halin yin shi. Can ka ba diyanka bashi, to yanzu abinda uwayenka suka yi ma kai kuma ka biya bashi. Ina fata an fahimci wannan. Ka biya bashi. Sai yace bayan ka biya bashi sannan ka zubar da saura. A'a, ka biya, ka bada bashi, ka biya bashi, ka aje saura, yauwa ka zubar da saura. Ka bada bashi, ka ba diyanka, ka biya bashi, ka tallafa ma iyayenka, ka biya bashi kenan. Na'am, ka aje saura shine ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka yi ayyukan da za su bi ka bayan ka mutu. Shine ajiyar da kawwa kanka saboda gobe ran tashin kiyama. Sai yace ka zubar da saura. Menene zubarwa? Ka sai mota, ka gina gida, ka sai filaye, duk zubarwa ne kawai. Dan kana mutuwa sun zama kayan gado. Ba abinda zaka amfana da shi a ciki. Motar ka za a ce to mai hawanta ya aje, mai keke shi ma ya faka, mai shago shi ma a kulle Alhaji ya rasu. Sun koma kayan gado. Wannan ka zubar da shi ne kawai. Manzon Allah wata rana ya yanke akuya, an gada akuyar ana ci. Manzon Allah ya shiga masallaci, sauran akuya ya rage. Da ya dawo daga masallaci sai yana tambayan matarsa Aisha, akwai sauran akuyar nan? Tace akuya ta kare kafa daya babu. Akuya ta kare kai duka, kafa daya ta rage. Sai manzon Allah ya ce akuya tana nan duka, kafa daya abata nan. Tace baka gane ba ya Rasulullah, ina nufin an canye kafa ɗaya ta rage. Yace ni ko ina nufin tana wajen Allah ya ajiye mana kafar ga ɗaya ta abba ba Allah ajiya ba. Ma ka samu kai kadai kake ci, kai kadai kake sha. Wani ma mata tai ka hana shi taimakon addini. Yana so yayi taimako wallahi ba ta bari. Yanzu dan Allah in kudin da ka samu yan 50,000 din nan a ce yan kajin gada ake saye ana dan jin dadi, kai kullun kai dai da ayyuka magana masallaci ka kwashi yan kudi ka kai masallaci, to halan kai daina. To yayi je ka kai dare zai zo ka dai gane. Sai ga ya fara yan mazurai wallahi sai ya dawo. To kaza guda nawa za a sau? Kaga maganar sadaka dai ta hana. Allah ka gafarta mana. Wa takharra bil ruwalidain fa innahu fardun alayka wa ta'atu sultani la takrajanna alil imami mahariban walau annahu rajulun min al habashani. Allah ya ji kan Ibn al-Qayyim yace wa takharra bil ruwalidain, ka tabbata kai iya kokarin ka wurin biyayya ga iyaye. Fa innahu, don biyayya ga iyaye, fardun alayka, farilla ne gare ka, dole ne gare ka. Wala ta sallani, haka nan duk wanda Allah ya baiwa mulki a garin ku kai mai biyayya, ko yaro ne, shugaba ne gare ka, ko ka so ko baka so ba. Yace la takrijanna alal imami, sannan wanda a shugabanka na addini kada kai masa tawayi, kada kai mai tawayi. Kuma ina so ku sani duk abin da kai ka jira lokaci za a yi manaka, lokaci na nan zuwa. La takhrijanna alal imami muhariban walau annahu rajulun min al-habashani, in dai shugaba ne aka rada muku ko da ba habashiye ne ba, hadisi ya nuna wannan ba, ku yi masa biyayya. Haka manzo dama waƙar Qur'ani da hadisi ne malami ya hada mai da su waƙa, littafi ne guda ana kiran shi al-kafiyatu shafiya. Allah ya saka mai da alkhairi. Dan haka Allah yayi umurni ka bauta mai shi kadai, mun fada shi kar jiya. Yayi umurni ayi biyayya ga iyaye. Qur'ani ma suratul nisa'i isra'i Allah yake cewa qada rabbuka alla ta'budu wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff
ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما الله يجي وقضى ربك وبنجين كي ينك حكمتي الله تعبدوا إلا إياه كركو بوتا وكو واسيشي من تتونا أكن ونا وبالوالدين إحسانا الله يجي ككوت تام إياه ينك إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما إذا الله يمك دوغو كوسان جدا دوغو كو wato ni ta yi tun daga kasa har ga kunnuwa duka ita ake ce miki dan dogo Allah ya ma gidan dogo babanka da mahaifiyarka sun tsufa tare da kai ya tabbata a cikin hadisi annabi ya ce kai fatan mahaifinka yi maka addu'a akwai wani mutum wata rana ya zo gida ya same ni ya ce mallam nace na shiga tashin hankali bashi ya lullube ni nace bashi ya ce wallahi bashi ya lullube ni kuma jari na ya kare ga bashi ga jari ya kare don haka don Allah ina so a tara jama'a a sauke min alqur'ani a tara jama'a a sauke alqur'ani ai min addu'o'i Allah ya taimake ni ya cece ni nace babanka na da rai yace eh mahaifiyarka tana da rai yace eh nace to duk garin ka tara su yi maka addu'a mamanka tace Allah ya rufa maka asiri so daya yafi addu'ar kowa saboda ita tana da tabbas tana da nassi daga annabi Muhammad amma duk wanda zai maka addu'a bashi da tabbas ba wanda ada tabbas ko Allah ya karba ko ba zai karba ba ba wanda ke da tabbas Allah shi dai ya tabbatar da cewa addu'ar iyaye karbabbiya ce wannan sako ne daga Allah madaukakin sarki zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama suna mutumin nan kuma sai karbi magana na wallahi sai ya hawo mota dan sakkwato ne har sakkwato yaje ya gaisa da iyayen suka tattauna yace kunji matsala baba ne ya daga hannu yace dan da Allah ya rufa maka asiri Allah ya dawo maka da jarinka Allah ya baka abin da ka biya bashi kuma Allah ba zai bari ka ji kunya ba tunda baka ban mu muka samu matsala ba tunda ka ruha muna asiri kai ko Allah sai ya ruha maka asiri nan duniyar lahira ya dawo with confidence yana zuwa ya fara sana'a wallahi kafin wata daya wata biyu bashi ya gama biyan bashi shago ya dawo ya je gida ya same ni mallan nazo in yi godiya nace lafiya ni na manta da magana kaji abin da ya faru nace to ai ba ku iya bane sai ku rika bada kudi ku ce ai muku addu'a mallan ga 200 don Allah ya mai aimin addu'a shi ko mallan tunda yana sa karai sai yayi zaune yana jira a kawo mai 200 ya maka addu'a kazan mai kuɗi shi ko ya ta jira 200 ba wayo da ake malamai kenan maliman abin da aka mu malaman kenan a ce ga 200 kai min addu'a harka kasuwa ta tsaya wato ga 200 kai min addu'a kasuwa ta ci gaba in ta samu harkokin rayuwa ta ji dadi kai kuma ka tsaya ka ta jira 200 har in kawo ai shine waye nemi sana'a kakka jira 200 kowa kuma ba a biyan kudin addu'a ibada ce sadaka Allah yace ayi in kana da abun sadaka ka bada sadaka daban addu'a daban kowanne in kana karatu zaka ji babun fi sadaka nan zaka ji babun fi du'a kowa garin su daban ba gida daya suke ba amma kawai mun maida addini wani abu abiyowa baka naira 100 abiyowa baka naira 10 kai min addu'a in yi ma addu'a to kai me kai kuɗi ni ko in ci gaba da zama cikin matsi ko Allah ya shirye ka ba kai nasara ba dan haka ka koma ka kyautata ma iyayenka Allah ya ce in suka tsufa tare da kai ahaduhuma duka guda biyu a to ɗaya daga cikin su aukilahuma ko duka guda biyu wala taqullahuma uffin kar ka kuskura wata muguwar magana ta fito ga bakinka zuwa gare su duk yadda suka barna maka rai wani in ya tsofa bai iya magana ba wani in ya tsofa harkokin da yake kullun ganin lahinka yake yi zai ta zagin ka ne ma sai kai mai alheri ya ce sheri ne haka tsufa yake wato abin kwakwalwar ta yi rauni kai ma sai ka tausaya mashi abin da Allah ya ce kai mai kakka damu da abin da yake maka babanka ne to musibar da muka samu kanmu a ciki yanzu su ma 'yan mata sun ɗauka in za ka yi aure sai ka je yarinya ta yi tambaya to gidan babu alsa ko
kun gane ko waye ulsa wai uwar miji mamakka da kai zaka aure ta mamakka ita ce ulsa ulsa in kace babu tace to ba hawan jini kun san ko waye hawan jini wai babana shi a hawan jini kuma shi ya yadda da wannan tambayar ko yace babu ko yace to sai dai a hakuri a lallaba yanzu wannan akwai alama in ta zo za ta wa mamanka biyayya akwai alama in ta zo za ta wa babanka biyayya akwai alama za ta girmama su in kana son ta akwai alamar za ta bare ka ci gaba da yi musu biyayya akwai alama za ta raba ka da iyayenka tun yanzu sallame ta kawai a raba gari kawai ka kyale ta kuma duk yadda ta yi ma uwar wani wulakanci dan ya auro ta ta shirye wulakanci ga dan da za ta haiho matar da zai auro sai ta rama wallahi sai ta rama cintowon kishiya ne ranko duk matar da aka auro ta wulakanta uwar miji to ta shirye wulakanci ga yadda danta zai auro wallahi sai a rama shi yasa ku gani su ma suna da plan da sun ga takitaken yarinya za su zo su hasa ma Dawuda su ce sake ta wallahi sai ka sake ta sai ka tambaya mi ta yi bata yi komai ba akwai abin da ta hango ta san abin da ta yi baya tana fahimtar ramu wannan ta fara tasowa ba don haka a sallame ta kawai ko an sallame ta ba dai ta haihu ba to dan nan da aka bari wannan da ake wulakantawa zai auro yadda za a kawo sai an rama wallahi sai an rama Allah bai yafewa mutane uku in an ka taba su Allah bai yafewa wallahi Allah bai yafewa mahaifi da mahaifiya in ka taba su Allah bai yafewa su kadai ne za su iya cewa sun yafe ma sannan a zauna lafiya miji da mata cikin su duk wanda ya ci amanar wani a karkashin zamantakewa aure wani ya ci amanar wani to wallahi kai ka dauka ta wuce ba ta wucewa in dai ba a yahe ba wallahi sai Allah ya rama na uku maraye da aka bari hannunka ka ci amanar shi wallahi kai ka dauka ta wuce ba ta wucewa Allah ka yafe mana saboda in sun tsoho tare da kai Allah ya ce ka kyautata musu fala taqullahuma uffin wala tanharhuma karka daka musu tsawa wa qullahuma qawlan karima karka gaya musu kalamai na karamci baba kun tashi lafiya sannunku baba kalmar sannunku kun tashi lafiya ai kalma ce ta girmamawa amma baba ina kwana in ya hita waje haɗu da aboki ne ya kai na ganka ya ce wallahi number 9 ya hana ni sakat wallahi number 9 do you know what is number 9 kun san waye number 9 wai baba ne shi an number 9 kun san ɗan kwallo na macen na gola mai abin nan mai tsaron gola eh mai tsaron gida wai mai gadi kudin da aka tara yana jiran ya mutu ya ban mai kuma ya ki mutuwa ya hana sakat number 9 kai ka san wannan dan yana gamawa lafiya kuwa wani dattijo ya karanta wani hadisi na Annabi Muhammad Allah madaukakin sarki yayi magana akan girmama iyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace kuwa iyayenku biyayya ku kuma diyanku su yi maku biyayya yau da gobe dan shi ya girma rikici ya hada shi da dan akan zuwa gona hakko kuwa da shi da dane ya kashe shi yace bani tsine maka albarka bani fadin wata muguwar magana akan ka amma dai san sa ido in ga wace irin ramuwa Allah zai yi mini Allah sa ido suna nan suna harkoki tare dan ya manta sai yayi aure dan farko da matarsa za ta haihu dan namiji shi ma ya taso yau da gobe kaka ya tsufa jiki ya fara nauyi yana gindin bishi a kofar gida da dan da uba ne shi kuma dai uban ya je gona ya dawo abin da ya hada shi da danai shi ma wancan shi ya hada shi da dan shi ya dawo gona ya baka je gona ba yace shi ya gaji da wannan bakan wahala yace kullum ba abinci ake yi ana baka a gida ba kace ka gaji da wahala magana ta fara zafi sai suka kulle da kokowa mukur kakan na zaune bai ko tari bai yi ba kila ba hilla ce da ko akwai keta
yana kallo ya sa ido bai ce koyi ba bukur mukur mukur sai daya dauke uban sama ya buga shi kasa taw yana ta kokarin rike wuyan uba ya hera kulli ya samu ya kai mai kulli ga sannan kakai ya taso ya rike hannu ne yace dakata san da ya kashe ni ka san dai bai min kulli ba in kai kulli kai ma kulli biyu ko uku za yi maka wallahi yace bada ne tashi ya tashi yace ka tuna abin da ya faru da ni da kai yace na tuna baba yace to shine Allah ya rama min yau fata na tsoron da naji kai maka kulli inda ya maka kulli bayan kasuwa ka san dai kai ko yace to da ya yi ma kulli shi ko dane ya taso zai ka da shi yayi mai kulli biyu ko uku to daga ba wayo bane kare na iyayenka wallahi babu wayo ciki ni wani abu da nake kallo matasa suna yi wai da sunan wayewa sai abun ya bani mamaki kasan duk abun da ya zo Najeriya to ya zo karshe irin wannan gar ake daurawa ga duwawo me kuke ce mai anan suwaga ake ce mai anan kun san dalilin daurawa wannan na duwawo a kasar America akwai wani yanki luwadi suke zalla duk wanda ya daura wandon ga duwawo yana kamar yana tallan kai ne ga dan luwadi muko da yazo Najeriya sai zama mana me wani wayewa a wannan yankin duk wanda ka gani irin wannan yatukuwar irin asken gada suke na yatukuwa to ananin bako ne ba dan kasa bane dole in kana bako ka nuna kai ga alamar bako ina fata kuna fahimta to mu kuma in Najeriya dan kasa kake dan gari sai kai tukkuwa me a matsayin wannan tukkuwar kaga wannan wani wauta ne kawai to mu da duk abu ya zo mana Najeriya shikenan sai a dauke shi wata wayewa don haka babu wayo cikin wulakanta iyaye qur'ani yace wa hafillahuma janaha dhulli minar rahma wa khfid lahumu janaha dhulli minar rahmati wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira Allah yace kai musu kasa da fikafikanka na girma in kana da daraja ko kana da daukaka to iyaye ka sun fika don dole dai sunan ka dan gidan wane wannan nan da kare na shi dai babanka babanka ko hauka ce waye yana cintan tsumma in ya biyo za a ce ga baban kaga babu canji da ana zuwa kasuwa a canja da sai ka tai kasuwa ka sawo wani kace to an soke wancan daga kai in sake ji amma yana canjuwa babanka dai ne yana nan babanka haka Allah zai hada ka da wani kane haka zai hada ka da wani yaya ko ya hada ka da wani da ba ka da dubarar rabuwa da shi jarrabawa ne na Allah وَحَفِلَّهُ مَا جِنَاهَ الظُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلُّ رَبِّ رَحَمْهُ مَا كَمَا رَبَّ يَعْنِي صَغِيرًا الله يتشي كما كلن كرق وائيا ينك الدعاء كتشي يا الله كيمس رحمة الله كتوس يا مسو كما يدسك توس يا من سند إناد انكرمي كلن كي سلا وجن الدعاء كإند أكي ين الدعاء تو كتبتا كوائيا ينك الدعاء جرمان كيني رشن بيئيا غيئي جرمان كيني rashin darajar ta iyaye shi ko girman kai mai girman kai ko gaskiya an ka gaya mai ba yadda da gaskiya a gaya ma gaskiya ba ka yadda sai ran da tabbayyana sannan zaka dawo kana kuka Allah yace sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaru sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلون الله سبحانه وتعالى يقول سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق الله يقول ما سجر منك ما سجن كن سؤبا ينكسا زنهانا سفهمتن القرآن زنهانا سفهمتن حديث من زن الله دق ابن دا اكفتا سي اغاما سي متن يقوم ينا ويمي ما اكتش دازو قبات اي شيبه فهمتابا دا الله يأي مكا ونن تو كسما اكوي مطالة تاردك
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير حق وإن يروا كل آية da za a nuna mai kowace aya kowace alama abinda ake ce ma aya bayan aya alqur'ani da hadisan manzon Allah abinda ake ce ma aya gani gawa ne bahaushe ma yana cewa gani gawa ne kai shi wani tsoron Allah kaga abinda ya faru auto kai ma ka gyara kanka rayuwa na hannun Allah ba wanda ya san wanda zai kai wani lokaci da haka ka cire girman kai shine annabi ya ce al-kibaru batrul haqqi wa gamdun nas girman kai shine kin gaskiya da rena mutane saboda in ka san mai kin gaskiya to ko iyayenka ba za su zauna lafiya da kai ba in ka san mai rena mutane to ko iyayenka ba za ka darajanta su ba ko annabi ya ce dole ne duk wanda kurkura ta fito masa akai a girmama shi a darajanta shi da kurkura ta fito mutum ga kai an barbada mai gishiri sai canyewa kenan ko yayi kusan barin duniya Allah ka gafarta mana Allah ka yafe mana mai abin nan al-Imam al-Qahtani a cikin nuniya yake cewa kuntu li dahrika ma kinan mutawaddian fa huma li kulli fadilatin babani wa hadariya al-kibri anka fa innahu la yastaqillu bi hamlihi katafani yace ina baka shawara duk abin da ya zamanto girman kai na cikin sa tsawon zamani tsawon rayuwarka ka aje shi gefe daya dan ka hudun ka ba su yi mai girman kai rigar Allah ce girman kai mayafin Allah ne duk wanda ya yafa girman kai yace zai tafi da shi to yana jayayya da Allah madaukakin sarki Allah ka gafarta mana don haka dole ne ka gode wa Allah ka kuma gode ma ni'imar da ka samu kanka a hannun iyaye wani nanan yana neman iyaye bai samu ba wani tun yana dan karami sun rasu wani kuma gaban za aka same shi in an zo neman aure sai ai ta yin ruha yaya waye babanka yace to yanzu dai a tambayo Alhaji wani sai ai magana da shi don abin da yace shikenan sai yazo ya same shi Alhaji don Allah ka ruha mun asiri kaga dai yadda abun yake wane ne kai kuma kana da iyayen amma kuma ka walakanta su wanda ke walakanta iyayen shi ba zai gama lafiya ba kuma ina tabbatar maka ƴaƴanka kai ko ba za su yi maka biyayya ba shi yasa Allah ya ce wato waghfir lahumma janaha dhulli minar rahmati ko wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira kullun kai yi sallah ka roki Allah Allah ka wa iyaye na rahama yadda suka tausaya min ni taso tun ina dan karami ka lura da kanka yadda ka taso jariri baka haihoka cikin tsumma kake runguma ka ake yi akai ka aje in an ji kai ihu a taso a duba wani da kaman jone yake da zuciyar mahaifiyarsa wallahi dubbacin da take da yayi kyal za ka ta zabura sai a zo ana tashe ta mata kasa tashi amma da yayi kya sai ta zabura ta baka abinci da daddare ta baka da safe ta baka da rana ta wanke maka kashi kai mata amai in ka gana ma da gangan da daddare ka tashi kai ta kuka ka hana uwar da uban kwana duka a baka gishiri a baka kanwa lahiya lau kake shedani ɗaya kake koro Allah shirye ka baka da matsala ko guda da gangan ne kawai baka kwana su ma ba za su yi kwana ba haka in baka da lafiya a kai ka wannan asibiti a kira wannan a nemi wannan yaya za a yi haka ake ta fama da kai haka ka taso sai yanzu ka gane ba su da wayo kai adda wayo sai yanzu ka gane ba su da fahimta kai adda fahimta wani bala'i da muka samu kanmu a ciki wallahi sai ka je Abuja mallam zaka sha mamaki kaga yadda mutun yake wa surukin shi ya sai mai mota kannan mata ta ya sai musu mota yayi musu kaza ya gina musu gida uba na yana kauye babu abin da ya dame shi da shi matar ta yi kabarin ɗin shi ta haɗa kai da boka an magance shi bai motsi ko ina ina gaya muku wallahi akwai wata mata wani malami yana ba mu labari Abuja matan nan mijinta ya ɗauko mahaifiyar shi daga ƙauye ɗan ƙauye ne Allah ya wadata shi ya ɗauko mahaifiyar yazo cikin gidan da yake da shi ya dan ware wani guri ya daki mai kyau ya gyara shi ya sa tile
akasa AC da fanka mai aka gyara wurin dai aka kawo tsohuwa sai aka sa matan nan tashi kwana biyu kwana uku ta fara maganganu ita ta gaji da wannan abu ita wannan wulakanci ya ishe ta ka ba yaya abinci ka ba uwaye abinci ita wannan ishe ya ishe ta ita inda ita ake za a zauna da ita to a zauna da ita in kuma da tsahi za a zauna to a sallame ta a zauna da tsahi bawan Allah ne yace wance ban fahince ki ba tace to ka kawo tsohuwa ka aje a gida in ana so a dan shakata ba ta bari ido na nan tana ta samu mutane ido ta sa ido duk abin da za a yi tana nan ido na nan tana kallo ba ta bari a zauna lafiya ita ta gaji da wannan wahalar yace to to yanzu me kike so a yi tace kamar she ta kauye mana ta koma inda ta fito mana shi dan kauye ai kauye kai mashi kuma asalin ta waye kauye ce kauye aka dauko ta waya mai she ta kauye dan haka kauye kai masu can ne rayuwar su za ta yi dadi bai kamata a kawo ta nan cikin wanga abu ba shi ko tunda yana mahaukaci kuma sai ya karba yazo ya zauna wurin tsohuwa to mama da Allah ya yi hakuri ya san abubuwan sai a hankali na Abuja wurin ba dai dadi gare ba wane ne wacece don haka don Allah ki hankuri za a mai she ki can gida tace babu matsala fata na Allah ya maka albarka kai wasahi akwai zuciya mai kyau ya dauke tsohuwan nan fa ya rufe ido ya mai she ta can kauyen su ya aje ta kun san abin da ya faru ran da aka mai da ita cikin satin nan matan ta dauko masu fenti aka canja ma wurin fenti inda aka kira tsohuwa aka gyara shi aka kara santara AC a ciki ta je kauye ta dauko uwarta ta sa cikin wurin ku duba wannan shekartakar ta dauko uwarta ta kawo wurin ta aje kuma shi shikenan ya hankura ya sa ido kwana biyu kwana uku wasu malamai wani malami ya ji abokin shi ne ya matsa mai lamba yayi ta gaya mai magana shikenan sai ya bari sai ya shirya ma tsohuwar ta plan ita kuma ta koma gida dan ta gano dangi ta gano waye mata sayayya aka tabi da Allah zai kama ta yana zaune sai matar ta bugo mai waya sarakoshi kyar ga munan ta hifilin jirgi za mu zo mu taso sai ya ce to mama Allah ya kawo ku lafiya sai ta ce wace mama ta ce a mama ce ta ce za ta zo kuma menene mu mun gaji da wannan wahala ka gaya mata ta yi zamanta ta dauka uwar shi ce shikenan sai ya ce to mama ta ce ku yi zaman ku ta ce kar ku zo wai a dan saurara tukuna sai ya kashe waye shi an jima kuma sai hankalinta ya dawo wai kai da wa kake magana da zai ce maman ki ce mana ta ce oh shine ba kai min bayani ba wallahi sai ka je Abuja za ka gare ni yanzu waɗannan matan da suke ma uwayen mazan su irin wannan yaya za a yi su taso su zauna lafiya ai masifa za ta hallaka su shi yasa duk hawan jini yana Abuja wallahi sai ka je Abuja za ka ga hawan jini an saba da cin dadi an saba da cin kaza yanzu an haifo wani da shi ko ya fi uwar dubara ya fi uwar son yawo ya ta haifo ta diya ta zama matar audu kun san matar audu o ba ku san mata audu ba kayya kuna da saura yawa sakatare yace shi ya san mata audu wato matar audu wata malama ce mai karantar da yara sai tana tambayar yaran kai in ka girma me kake so ka zama ce ina so in zama likita in taimaki talakawan Najeriya to Allah maka albarka kai kuma in ka girma fa ina so in zama mai kaza kowa dai ta fadin abinda da aka zo kan wani sunan shi Audu aka ce to kai in ka girma me kake so ka zama yace son ni kai in saci kudin Najeriya in tara kudi in gina gidaje Abuja Kaduna Kano Lagos in gina kasashen waje in yi kaza in gina kaza matata in sai mata jirgin sama duk inda take so a duniya fewu a kai ta kawai ta rika bude ido na mai lafiya ba matsala matan ta hawhada yanzu tun kana dan karami ka fara tunanin satan kudin Najeriya tun kana dan karami inna lillahi wa inna ilaihi raji'un subhanallah ko lokaci bai ba kuma
Ha, ku tada injin tambayoyin mu tashi. Akwai zafi. Ba injin ne. Kai wannan. Kai fankokin ga nauna wake sai da su. Shugaba taho. Shugaba masallacin ga yana cika. Kuma akwai zafi. Ya kamata sai fankoki a sa masallacin nan. Na'am. Akwai kudi kasa ko babu a nema? A nema? A nema. Shikenan kuna ji? Matar Audu. An ka gama mai fada sai aka biyo ƴan mata. Ke in kai girma ya kike so ki zama? Tace ita ma wannan tace ta zama likita, wannan tace ta zama kaza. Da aka kawo ga wata aka ce ke kuma fa? Ta miƙe tsaye ta dan langa shi kai tace ina so in zama matar Audu. Wani Audu bai sata kudin Najeriya tana son ta zama matar shi. To haka rayuwar take. Allah ya tsare mu da irin wannan rayuwar. Muna fata darasinmu kenan na yau. Darasinmu kenan na yau ya tsaya a jikin wannan wabil walidaini ihsana. Gobe insha Allah ta'ala za mu tashi wabil qurba ko. Muna fata Allah madaukakin sarki mana jagora ya taimake mu ya sa albarka cikin wannan darussa da muke gabatarwa. Akwai sanarwa guda biyu. Sanarwa ta farko, jiya ina jin shugaban communication na Najeriya Dr. Fantami ya fitar da sanarwa cewa nan da kwana uku ko hudu kowa ya kokari ya hada layin shi da National Identity Card. Irin wannan hadawan da ake yi, wanda bai iya ba sai nemi wanda ya iya ya hada mashi. An fara kulla layukan wasu ma yanzu haka. So da kar mutum ya bari a ruhe mai layi, indai kana da National ID card to sai ka je a yi maka. In baka da shi, danka ko diyarka tana da shi, to ana wa har layi bakwai da National ID card guda daya. To sai ka taimaka ma kanka don layin ka wani lokaci kuna ga in aka sace layi da an sace shi kenan sai zama wahala ga mutane wadanda suka san lambobin ka kuma ba za su samu ba. Allah madaukakin sarki mana jagora. Abu na biyu, kun ga masallacin nan tun daga inda muke zaunan nan har iyaka mutane ne sun cika shi. Kuma kuna jin zahin da ake gasawa. Kuma ina jin fankoki guda uku kadai ke masallacin nan in ba na kuskure ba. Akwai bukatan karin fankoki kaman guda biyar. Muna roƙon masu hannu da shuni ku taimaki al'umma, ku busa musu iska don a busa muku iska a cikin kabarinku. Nan zuwa gobe muna bukatan fankoki guda biyar wanda za a sa ko shida. Allah ya baku ikon taimaka. Ba mu ce wani ko wani ba, duk wanda adda kuɗi ya sani. Allah ya bani nima yanzu ko guda daya. Amma kar ku haɗi ina so. Na'am. Mallam Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi mallam. Abinda mallam ya karantar da mu Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kuma insha Allah akwai tambayoyi kamar haka mallam. Mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum mallam. Wai kuɗi kimanin nawa ne mutum ke tsinta ya ci su? Ai kuɗi ya ka cince su kuɗi ne. Sunan kuɗi kuɗi. Kawai za a yi ci giya ne. Sai dai malaman mazhabar malikiya suna ganin abinda ba a damu da shi ba, irin naira goma ko naira biyar, wanda dai ba a damu da shi ba, ana shan ruwa da shi a manta da shi, wannan ba sai an yi sanarwa ba. Amma in mai shi ya tambaya aka gane mai shi a bashi kayan shi. Haka wasu suka ce. Amma dai kuɗi abinda suka ce su da ya kai rubu dinar. Rubu dinar kuma zai kai nawa liman? Rubu dinar. Ina jin kaman dubu, ya kai dubu sha takwas ko ashirin da wani abu. Dubu ashirin da biyar ba? Yawwa, to ina jin ya kai haka insha Allah. Na'am. Na'am. Mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum mallam. Wato shine ana bin shi bashi sai ya yi noma, da ya yi noma sai ya cire ainihin zakat sai ya biya bashin da ake bin shi da zakat. To mallam yin haka ne ya halatta?
ya cire zakka ya biya bashi da zakkar don gane Hausa dai ba to kai sarki ba labai a abinda ake yi in an cire kayan gona amma ina so ku fahimci karatun nan idan mutum ya ranci kudi yayi noma da kudin da su yayi noma wannan kudin da ya ranta in ya cire kayan gona sai ka danna wannan in ya cire kayan gona to zakka ba wai zakka zai fara cirewa ba zai fara biyan bashin da ya dauko don yayi noma abinda ya rage in ya kai zakka sai ya cire zakka in bai kai zakka ba shikenan bashi da matsala amma in ana bin ka bashi wani kudi ne daban wanda ba don kai noma ka garance shi ba dama ana bin ka wannan bashin ba don noman ba to wannan bai shahi noman ka ba in ka cire sai ka cire zakka ba san ko an fahimci karatun ba in ka cire sai ka cire zakka tukuna abin da ya rage sannan ka biya bashi in akwai abin biyan bashin in babu kama wai bashi hakuri yazo ya ga abin da ya faru haka ake yi Allah ya gane da mu mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam shin malam ya halatta uba ya raba ma ƴaƴansa dukiyarsa ta bangaren gidaje saura kuma yace ayi ta nema su ma a sai musu idan uba ya tara dukiya ko nawa ne to zai yi ta maintenance din kayan shi ne in ma gida zai ba wani ɗa daga cikin ƴaƴansa to ya gaya mai aro ya bashi don ba gidan shi bane ba a kyauta ga ɗa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la wasiyata liwarisin ba a wasiya ga wanda zai gade ka ko da mutuwa zaka kace to gida na waje kaza na ban bada na wani ba yadda ba kayan gado ne saboda haka ko nawa ka mallaka ƴaƴan kan nan sai dai su zauna tare da kai a matsayin masu cin arzikin ubansu su jira lokacin da don Allah ya karbi ranka to shikenan sannan za su ci wannan dukiyar amma ba a bada wani abu ko cikin dukiyar ka cire ka ce ga 500 ka je kai kasuwa ko da ya iya kasuwa sai dai ka bashi rance ga rancen 500 ka rika biya kadan kadan ko ga gida na gina zan saida maka 700 an ka sayi ka rika biya kadan kadan ka kira sauran ƴaƴan a rubuta takarda duk sanda ya biya a sa maki saboda in ka mutu gidan ya koma kayan gado ina fata an fahimci wannan saboda haka ba daidai bane mutum ya raba wani abun wa ƴaƴansa ya ce wai nema dan gaba so su waɗanda za a haiho in Allah ya kare arzikin fa sai a yaya ba daidai bane gaskiya kuskure ne mutum bai raba ma kansa gado kuma bai raba dukiyarsa dan kuma akwai ƴaƴan da za su taso daga baya kila ma zai ƙara aure saboda haka wannan gaskiya kuskure ne ba daidai bane kuma abin da ya bai yi ba dole a dawo a gyara shi Allah ya sa mu gane mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam menene hukuncin hoto a musulunci hoto kala uku ne hoto na farko shine hoto na lalura za a tafi aikin haji a ce sai an yi hoto to kaga wannan lalura ne ina fata an gane wannan na wato hoto na lalura dai na aiki wanda sai ka yi shi saboda zamanin da kuke ciki ko na kuɗi wanda ke jikin kuɗi wannan babu matsala a jikin shi hoto da aka yi don a jingine a ɗaki ko a liƙa a ɗaki wannan haramun ne hoto da aka ɗauka da waya yana cikin waya shi bashi da laifi kamar da Usaimin ya faɗi a cikin littafin nan sharhin Riyadu Salihin bashi da laifi don ba hoto ba ne sai an kunna ne za a gan shi kuma in ta ɓace ya ɓace in ta yi deleting duk an share ya bi iska dama ga iska yake wannan ba a kiran shi hoto amma hoton da bashi da kyau shine wanda ake jinginewa ko a yi drawing wanda za a zo a gani wannan bashi da kyau gaskiya Allah ya gane da mu mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam malam ina neman sadakar addu'a daga gare ka domin tana da matsalar kishi mijinsu ko ba ɗakinta yake ba in ya shiga ɗakin yar uwarta sai ta ji bakin ciki na damunta akwai mata da Allah ya jarabce su da wannan bala'i kuma wani lokaci maza ma suna taimaka musu wurin wannan fitinar sannan akwai wani karatu da aka yi a da wanda ban san inda aka samu karatun ba sai a ce in kana ɗakin wata to ko butar wata baka ɗauka ko kofan ɗakin wata baka zuwa wannan gaskiya ba musulunci ya karantar da shi ba manzon Allah ɗakin kowace mata cikin mata ne shiga yake yi musamman bayan kowace la'asar sai ya shiga ɗakin kowace mace ya tambaye ta me damuwarta wannan shine abin da musulunci ya karantar ita ma mai kishin da za a shigo ɗakinta kaɗan shahikanta ka ce ladidi me an matsala yanzu kana ganin ta yi dariya
atutunda yana da dadi mika hana aje dakin wata saboda abinda za a ko a gaya mata sako abinda manzon Allah yake yi ba laihi bane tana cikin wani aiki ka shigo kana matse babu buta ko saka ce kishiyar ta miko ma buta ko ba dakin ta kake ba laihi bane wannan amma idan yadda aka dauki shi na tsakani da Allah yana buƙatar gyare gyare kuma yana buƙatar karantarwa an dauki abun tun ada in kana dakin waccan ko dakin wannan baka leka baka magana da ita baka kaza wannan gaskiya ba musulunci ya karantar da haka ba Allah ya bamu ikon gyarawa na'am hawo mai tambaya ta take cewa assalamu alaikum malam a ita ce mijinta ya rasu ta aure wani namiji kuma sai ya kasance mijinta aura baya bata abinci in ƴaƴanta suka zo suka samu abinci suka bata ta girka abincin sai ta ba ainihin mijinta ya ci abincin su kuma ƴaƴan sun nuna ba ha sun haka nan to ya za ta yi to abu na farko dai su ƴaƴan su yi hankuri don wannan uban su ne ba su da wata dubara kuma kasu shiga tsakanin uban nasu da uwarsu abin da ya kamata su yi shine in ba shi da wata sana'a ne kuma suna da karfi su samu mai sana'a kuma su zauna da shi su lurar da shi cewa don Allah ya taimaka ma uwarsu saboda su suna da harka kaza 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 yadda zai dan shigo shi ma ya dan fahimci wani abu amma akwai abun takeici a ce kai kuma ka auri mace kawai kana zaune dai ga lalla kana jira dai a baka abinci illa in dare yayi kawai ka zama bunsuro in gari yayi ka zama wannan ba daidai bane gaskiya ya kamata ka dan yi wani abu ka nuna matarka ce ka dan so ka kawo amma kullun sai dai ka jira ai a baka ba dadi gaskiya amma su ƴaƴan dole ne su lura cewa baban su ne babu abin da za su yi mai yanzu tunda tare yake da uwarsu Allah ya kiyaye mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam malam yana son a yi bayani game da yadda ake wankan gawa ingantacce wankan gawa kaman kowane wanka ne sai dai dan bambancin bashi da yawa abinda ake so lokacin da aka aje gawa ana buƙatar aje shi kamar yadda aka san ana ajewa rairan a kuma lullube shi da tsumma ko zane kafin a fara wankan sannan a tanadi ruwa kala uku ruwan magarya ko kuma sabulu dan ruwa masu kyau waɗanda ba su da komai sai ruwan kafur ga ruwan kafur ga ruwa na masu kyau ga kuma sabulu da aka kawo da wasu ruwa da za a yi amfani da sabulu ana so a daga kan gawar a dan maci ciki ne kaɗan don in mutum ya mutu hanjin shi ya sake in akwai kashi sai ya yi da fita bayan an yi wannan tukuna sannan a kama mashi ruwa sannan a yi mai alwala irin alwalar sallah in namiji ne in mace ce za a kwance mata kai tukuna sannan a kuma wanke kan a cefe shi sannan a yi mata alwala irin alwalar sallah in an zo wurin hanci za a shafa ruwa ne saboda babu numfashin da zai horo ruwan ko da an sa su za a dan shafa ne bakin ma za a dan jika tsumma da ruwa sai a dan goge shi kawai wannan shine wanke bakin dan sannan a wanke gefen dama da rabin to rabin jiki gefen dama har zuwa kafar dama zuwa iyaka sannan a juya a daga shi kadan sai a wanke gehen daman ta baya sannan a biyo gefen hagu shi ma a bi shi a sake dagawa a wanke da ruwan sabulu ko da sabulu a wanke wanki mai kyau bayan an gama wankewa mai kyau da sabulun da ruwa masu kyau sannan sai a zuba mishi ruwan nan na kafur ana sa ruwan kafur ne don gudun sauran lalacewa da mutum zai yi amma bai hana mutum ya lalace in dai kabari ya hude da warin ya gama hita za ka ga mutum ya lalace to amma dai wannan shine wanka da ake a takaice in mace ce za a mai da gashin nan da aka kwance tsoro uku da an yi tsoro uku shikenan sai a yi mata likafani likafani kuma shimfiɗa shi ake yi in namiji ne ana so a shimfiɗa guda uku ko guda biyar in mace ce ana so a shimfiɗa guda uku ko guda biyar ko guda bakwai za a nade ta a ciki ne nadewa nade mutum kawai ake a dauko gefen dama a rankabo a dauko na a rankabo a ja sai a lauye kai a lauye can wurin kafa a sake lankaho guda nan a lankaho guda a sake lauyewa a duka dan sabawa bakin su haka aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kuma wannan shine sunna yin rawani da wani riga da wannan duka gaskiya ana da yi ne amma ba wai sunna ce ta koyar da wannan ba sannan ana buƙatar duk inda kusuwa take a sa mai kada a sa kada ga hanci a sa kada ga kunne saboda gudun hitowar wani abu kai ya bata likafanin sannan a fesa turare wallahu alam na'am mai tambaya ta gaske cewa assalamu alaikum malam ita ce ta jika masara sai tsakata fada a ciki to ana yin amfani da wannan masara shawara ta kafin a yi amfani da masaran shine a sa mata gishiri da yawa a kuma dan zuba mata ruwan zafi ko a daura ta ga wuta ruwan zafi ya dan dafa ta domin a kashe wannan gubar saboda annabi ya ce tana da guba a dauki ga bakinta da matakka na da ciki ta yi kwana ta yi walle tsaka-tsaka ta hura mata iska a gaba to in gari ya waye cikin nan sai ya fadi to saboda ka shesa cikin tsuntsaye kana ganin annabi ya ce in ka ganta a buge ta duk wanda ya mata bugu guda ta mutu lada 100 Allah ka bashi
ta hadda wai ba Allah bai santa ba wani abu ne kawai dai tsari ne na Allah madaukakin sarki shi ya abin shi saboda haka duk abin da ta fada ma shi yasa in dare yayi duk inda aka san akwai haske a kashe shi dan hasken take bi sai ta ci kwari wurin to dan ga haske wurin sai a kashe saboda kar ta fada muku cikin abinci duk ko wani abinci da ruwa da wane ne a rika rufewa kwanna wanda aka ci abinci a kife su wani guba mafi yawanci gaskiya daga gare ta ake daukowa akwai wani ciyo da ake ce ma na da manta sunan shi wanda mafi yawanci daga bakin ta ne daga gare ta ake samu dan kano man nan ma mai hita da yara suke fama da shi malamai da yawa sun ce mafi yawanci daga gare ta ake samun shi to kaga ya kamata a ce an rika rufe kwanna da gaggarawa don gudun fadawan ta Allah ya kiyaye mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum malam shine matar shi take da juna biyu kuma abin ya tsananta ba ta iya azumi to malam wato yana iya ciyarwa dama tun bara mun fada da mai ciki da mai shayarwa musulunci ya dauke musu azumi in ya mata in dai ba su iyawa ba wai suna iyawa su bari da gangan ba sai sun gwada sun ji ba su iyawa to in ya mata sai su ci da mutum guda kuma ba a tattara abin ciyarwa a ciyar da mutum 30 a ce na ciyar duka to in ba a kai kwanuka 30 din ba fa rayuwa na hannun Allah ba a san lokaci ba don haka duk sanda aka wuni to sai a cire na mutum guda gobe an wuni a cire na mutum guda har a gama haka ake wanda ba ta yi azumi saboda tsufa ko saboda azumi wato ciki ko shayarwa to an dauke mata azumi kamar da ya tabbata cikin alkur'ani mai girma da kuma nasoshin hadisan annabi Muhammad na'am na'am sai tambaya ta karshe insha Allah mai tambaya na karshe yake cewa assalamu alaikum malam malam ka dan yi nasiha ta kaitacciya domin ni kuma mahaifina ya rasu ya ban mu da mahaifiyarmu ya zo ya aure ta dukiyar da muka gada wurin babanmu ya rike ta to ayi wa'azi ko zai ba mu dukiyarmu to wannan gaskiya yana faruwa da yawa wani yana ma auren macen ne don ya samu damar rike dukiyar da wancan mijin ya bari akwai maza da yawa da suke wannan auren wallahu alam bin niyat wanda da ya aure ya aure mace mijinta ya rasu ya bata da dukiya dukiya ba shi da gado shi a ciki sai in ita ta mutu to bata mutu ba don haka dukiya dukiya yaya ce ka daure ka ba su dukiyar su in baka ba su baka ci haƙƙin marayu ubangiji ba zai kyale ka ba insha Allah ganin tattaunawa mu ta gobe kila zai shigo a ciki ai wa abdullahi wala tashku bi shay'in wa bil walidayni ihsana ko wa bi zil qurba wal yatama wa bi zil qurba din nan zai ci dai lokaci shi ma kila wallahu alam kila sai jibi amma dai ai hattara da cin haƙƙin marayi Allah ya kiyaye na'am eh da wasan da alaha da kuma asnam okay na'am suna da bambanci eh akwai bambanci tsakanin shi wasnu cikin alaha yake asnam jam'i ne na wasan dama shi wasan guda ɗaya kenan asnam jam'i ne na abin na ausan don ana kiran shi ausan ana kiran shi wasan ko ana in an ce jam'i sai a ce kamar a ce gunki guda sai a ce gumaka to gunki cikin aliha yake dama da Allah ta'ala yake gaya mana mutanen Musa da suka abin nan da suka tsallake ruwa sai suka cimma wasu mutane kanu yakfuna ala asnamin lahum suna bauta ma gumakansu suka ce ma annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha kaga aliha sune dama asnam sune gumaka din eh cikin karatun da muka yi ayoyin da muka kawo ai suna cikin jeri ba a sa su cikin bangaren arbab ba a sa su cikin bangaren andad ba a sa su cikin bangaren dagut ba a sa su cikin bangaren hawa kowane daban-daban yake eh Allah ya sa mu gane na'am sai sanarwa insha Allah in Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe karatun da za a yi na yamma bayan karfe 4:30 za a yi shi ne a can masallacin Usman bin Affan masallacin hanyar Kano Allah madaukakin sarki ba mu iko halarta insha Allah nan muka zo karshe ku to alhamdulillah allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa man da'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa man laqini ma tahawwana bihi alaina masa'ib ad-dunya wa matina allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wa ansurna ala man adana
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى أمالنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يكافك فينا ولا يرحمنا يا الله كيمنا البركة كروها منا أسيري الله كبيا منا بكاتم منا الخيري يا الله ورند أكي بيباشي الله كبيا منا ورند سكيرا أبن هنوس الله كارا مي البركة يا عند كبام الله كموسى البركة كشري ياسو يا الله كارا شديد شوها قبن نمو كسنن تامو الله كامن زمن الله فيها الله كامن أوكي كامن زمن الله فيها الله كتبتر دقا دقام أبسا لتابن كد سنر النبي كمحمد صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.